A cikin wani lamari da ya girgiza masana'antar Kannywood, wata shahararriyar jarumar fina-finai ta yanke jiki ta faɗi. Lamarin ya faru ne bayan an sanar da cewa Adam A. Zango ya ɗaura aure da wata sabuwar jaruma. Majiyoyi sun ce, wannan jarumar da ta faɗi, tana da ƙaƙƙarfan soyayya da Adam tun baya. Tana cewa akwai yarjejeniya tsakaninsu na aure, ko da yake ba a bayyana hakan a fili ba. Ranar da aka wallafa hoton auren a kafafen sada zumunta, ta yanke jiki ta faɗi, kamar wadda zuciyarta ta karye. Daga nan ne ta fara wani hali mai ban mamaki. Sai aka kira malamai da likitoci domin taimako. Wani da ya gani da ido ya ce, da farko muna tunanin matsin rayuwa ne, amma daga baya mun fahimci cewa auren Adam ne ya girgiza ta. Ya kara da cewa, duk da ba a taɓa cewa suna tare da Adam ba, amma mun san suna da alaƙa ta musamman. Abokanta sun ce, tun farko tana mafarkin zama matar Adam, kuma tana iya komai don hakan ya faru. To amma yanzu da ya auri wata daban, ta shiga cikin matsanancin hali har ta fara faɗin abubuwan da ba ta saba faɗa ba. Mai magana da yawun Adam ya ce, Adam ya yi aure cikin natsuwa da yardar Allah. Bai taɓa yi wa wata alƙawarin aure ba idan bai da niyya. Ya ƙara da cewa, mutane ne ke ƙirƙirar labarai don jawo cece-kuce, sai dai wasu na ganin akwai abin da ya faru a bayan fage, wanda mutane ba su sani ba. Yanzu haka, jarumar tana karɓar kulawa daga malamai da likitoci. An ce tana murmurewa sannu a hankali, amma har yanzu ba ta dawo hayyacinta 100% ba. Masana fina-finai sun ce, wannan lamari ya buɗe wani sabon babi a tarihin Kannywood. Soyayya, kishin aure, da sha'awar suna, na rikitar da rayuwar wasu jarumai. Sun yi kira da cewa ya kamata a ƙara wayar da kai cikin masana'antar. A yanzu haka, mutane na kallon Adam da sabuwar amaryarsa, amma an bar wata da hawaye a idonta. Wannan shine ƙarshen labarin. Idan kana son labarai masu zafi daga Kannywood, kada ka manta ka danna like, subscribe, da ƙararrawa, domin samun bidiyo kai tsaye.